ji ba ka ji ba ka kokari kwata a makaranta me yasa ba ka kokari kwata a makaranta me yasa ba ka son karatu ne kai kuna nan ku 30 a makaranta amma yaran nan ko kadan ba ka son karatu ka ji ka duba abokananka su fara da haidar me yasa yaran nan baya son karatu wallahi ko tambaye shi ga ka gashi ya tambaye shi kai dan nan karanta mu A for apple. A for apple, B for apple, C for sapple, D for dapple. Dakata. Ka ci sa'a ka iya. Baka iya ba ka sha bulala. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A ce ka ce ƙwarai sama ne take bugun na ƙasa. Ba za a wuce ni cikin kwana 3 na halace dictionary a cikin kaina. Ko cikin kwana 3 har cikin dictionary kanka. To kai tambaye ka mana. To 2 times 2. A wannan karaman tambaya ce. 2 times 2 are 22 ne ai. La ilaha illallah na shiga wannan abin ne zan yi da wannan abin. Kai koma cikin gida. Umar! Na'am. Zo dan nan. Kirawo mun baban kawo nan. Kirawo mun shi da sauri tun ɗazu ya fita ba gidan nan har yanzu bai dawo ba. Tun da safe gashi yanzu har yamma yayi kira mun shi ya waya. Mama wacce ce fa ke dauka? Mace ce ke daukan wata shi? Wacce ce ke dauka fa? Ƙara dai kira yaro, ƙara kiransa. Mama wallahi mace ce ke dauka. To zai yi gidan ne sai ya gane ba yi da wayo mace ce wata shedan cin amana ne shi mai gida yanzu abinda zai min. Abinda ubanka zai min kenan uwar. Sai ya dawo zai zo ya same ni cikin gidan nan. Salamu alaikum. Wa alaikum. Duk da na sa ɗanka Umar ya kira min kai mace ce ke ɗau mai kuɗi. A shi da kai mace cin amana ne. Abba ai cakwai ita. Caji fa na sa fa a lamara gofa wajen Okacha mai caji. Ba ki san Okacha ba? To kirawo ɗanka in ƙarya na ka san dai ɗanka ba zai ma ƙarya ba ko kirawo ɗanka. Umar an fara. Baba! Zo nan mana ɗan baba. Baba sanin da zuwa. Yawa, ya kai ne gaba ɗaya na shigo gida na ga gida na ta kori da gida a tafashe gaba ɗaya. Baba mun kira nan baka mun ji wata ce ke dauka ne. Wata ce ke daga? Gaya mai didana, gaya mai. Ke kika kira ni ko kuma shi ya kira ni? Shi na sa da watawa ba ni na kira. Yanzu da kai kira me aka ce ma? Wacce ke dauka tana ce mun ko the number I trying to call is not reachable. It's not reachable. It's not reachable. Haka take ga mu. Baba aka kuma. Dama tun da aka haife ka nake suspected din maman ka wallahi canja mun dan aka asibiti wallahi ka bai gida da asibiti. Baba dan ka ne ni wallahi Allah. Ni wace outside road wajen ke kuma idan ba da hanyar da babu babin ki ba wallahi dan sallame ni. To da sallame ni mana kai ne. Ko da kashe ni da mai bawa. Wallahi na sallame ni. Gaba da Alo? Salamu alaikum, aka makalla. Ina wuni na gajiya gida. Wallahi aka makallawo. Wallahi aure nake so in kara. Amma da yake matata ƴan bala'i ce. Ƴan masifa ce. Ta kwankwaɗi bala'i. Na rasa ma yanda za in je in same ka. Balle ma mata abin da zan yi wato aure kenan. Shi yasa da kira ka nake so ka taimaka min ka bani lakanin da zan bata. Ta sha bayan ta sha idan na yi mata magana ta amince min to malam ga nan zuwa yanzu ko gidan ma ba zan koma ba daga nan sai wajen ka ne daga can wajen ka ne masha Allah to shike na ga nan zuwa Akutu ina zuwa